cikin wata ba zai iya subawa haka rabo in yaran ce hasada ba za ta yi aiki wa haka gaskiya dokin karfe kowa ya hau ba zai yi nadama wa haka inda karfin mulkin mutum ku ce da shi bai na Allah wa haka ku bar agola da tinkaho ya tabbata ba za ya ci gado ba haka shugaba in mugu ne ni gare ba zan yi biyayya wa haka ina da tunani na da hankali ba zan shiga tarko ba haka ko kura tara ne kar na ka ba samu tarini wa haka gari in ba jama'a sarakuna ba sa iya mulki wa haka kashin gwiwar kura kar na ka ba sa iya wawa wa haka ku gaya wa mai gammo duniya ba zan iya daukawa haka maiki in yayi diya cikin wurin ba za ka ga shirwa ba haka ga ungul za ta kizo kuma kanta banga da gashi ba haka duk na cin kurma wurin fada ba zai tare zaki ba haka muna furci dodo mai yi ba za ya ci riba ba haka mai ya hada bari da gada idan ba sharri ba haka me ya samu jiya rana to ba za ta yi yawo ba haka mutum yan wawa ne zauren can gaba zai gane ba haka me ya sa wai duniya san ba za ta yi tabbas ba haka ku sanarwa mai zirfe ba za ta iya sassafa dutse.